Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin shirinmu na dimokuraɗiyya. Shirin da ke kawo muku tattaunawa da 'yan siyasa, tsokaci da kuma sharhi akan lamuran da suka shafi harkan siyasa. A yau cikin shirin namu muna karɓar bakuncin wani ɗan gwagwarmaya kuma ɗan siyasa a jihar Zamfara, wato Muhammad B. Lawal, wanda ya yi SSA a tsohuwar gwamnatin da ta gabata, gwamnatin Dr. Bello Matawalle, ƙaramin minista a yanzu. So za mu yi tattaunawa ta minti 10 zuwa minti 15 kan abin da ya shafi harkar siyasan jihar Zamfara. A cikin shirin namu na dimokuraɗiyya, shirin gidan talabijin na yanar gizo na Hausa Plus, sai ku biyo mu domin ganin yadda wannan tattaunawa za ta kasance. Kuma da muna maka barka da shigowa a cikin wannan shiri namu na dimokuraɗiyya. Assalamu alaikum. Sunana Muhammad Bila. Da farko za mu so ka gabatar mana da sunanka da kuma takaitaccen tarihinka. So a takaice sunana Muhammad B. Lawal. Mafi yawan nan bi ɗin wasu ba san abin da take nufi a kanta ba. Wasu na ɗaukar ta Bello, wasu na ɗaukar ta ko wani abu can daban. Wata ƙaramar hukuma tana wakiltar ƙaramar hukuma ta Bungudu. Shi ne Muhammad B. Lawal, an haife ni a ƙaramar hukumar Bungudu a garin Ɗauki. Can na fara karatuna na Arabi da Malama Boko gaba ɗaya. Na sake zuwa nan garin Gusau, na yi firamare kuma na ci gaba secondary school. Har na wuce makarantar koyon aikin lafiya da ke jihar Kebbi. Can na kammala, bayan mun dawo kuma muka ci gaba da gwagwarmaya ta neman ya za a yafi da su wuta. So Allah subhanahu wa ta'ala ya sa dai muka fara kasuwanci. Kasuwancin ya karɓu, muka yi aure sama da shekara 11 yanzu. Sannan kuma muka shiga siyasa. So a nan siyasa kuma Allah ya tarfa ma garinmu nono a shiga siyasa din. Na yi babban mai ba gwamna shawara SSA. Bayan nan kuma na ƙara yin permanent commissioner a hukumar tace fina-finai ta jihar Zamfara. Kuma na yi deputy director na main committee na campaign ɗin mai girma gwamna, tsohon gwamna kenan, minista yanzu. Kuma still yanzu ni ɗan kasuwa ne kuma media aid na mai girma minista, insha Allah. A wane ɓangare aka fi saninka, siyasa ko kasuwanci? Ɓangaren siyasa aka fi sani na. Dangane da zaben da ya gabata a yankin Ƙaura ta Kudu, me za ka iya cewa dangane da wannan zaɓe? To, zaben da ya gudana a Ƙaura ta Kudu, an sha maganganu a kan shi, kuma ina ga kamar kakan magana shi ma ta wuce. Bata amma tun da kaɗan nemi cewa in ce wani abu, iyaka kawai abin da aka faɗa ma al'umma lokacin yaƙin neman zaɓe ya saɓa ma abin da ake tafiyar da gwamnati ta jihar Zamfara sama da shekara 2 da wasu watanni. Da haka 'yan manuniya ce ta nuna al'ummar karkara suka fito suka wa kansu hukunci, suka wa gwamnati hukunci akan abin da ta masu alkawalin yaƙin neman zaɓe da shi a 2023. Kamar yadda na sha faɗa ko na faɗa maka cewa ita gaskiya ɗaya ce, daga ƙinta kuma sai ɓata. Da haka a lokacin yaƙin neman zaɓe, mai girman gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare ya yi yaƙin neman zaɓe da matsalar tsaro a duk inda ya tafi. To ya kamata ya mayar da hankalin shi akan wannan, duk da ake kallon mu a matsayin 'yan adawa. Idan mun ga mai da hankali akan wannan fannin, dole mu aje adawa, mu mai da hankali mu mara mashi baya, domin ganin cewa in har domin al'ummar jihar Zamfara ake yi. To saɓanin haka, don haka ba mu tare da shi a siyasance. Shi yasa muka goyi bayan abin da al'umma karkara suka yi a ƙaurar zaɓen by election da aka yi a ƙaurar na Moda. Suka yi masa hukunci irin wanda ya dace, wanda al'umma sun sani dukkan abubuwan da suke faruwa. Na sha faɗa a gidajen TV da rediyo da dama, abubuwa sun sha faruwa a jihar Zamfara a ƙananan hukumomi 14. Mai girma gwamna Dauda Lawal Dare bai tafi ba sai da za a yi zaɓen by election. Muna gani kuma mutane sun gani yadda motocin shi suke keta ruwa, suke faɗawa kware da tudu
suka zagaye dukkan waɗannan mazaɓun da za a sake zaɓi. Mai girma gwamna Dauda Lawal Dare ya tafi, bayan haka kuma ya tura mukarrabansa. Daga ƙarshe shi talaka, musamman mutanen karkara, sun fahimci inda aka dosa, suka yi masa hukuncin da ya dace. Don haka zaɓen ƙaura ta kudu ya zama manuniya. In gwamnati za ta gyara, ta gyara. Kuma inda muke son ta gyara, inda ta yi yaƙin neman zaɓe da matsalar tsaro ɗin nan. Because ko malamai masu ba shi shawara abinda suke faɗa cewa duk abin da za a yi jihar Zamfara, idan bai fuskanci matsalar tsaron na aka kawo ƙarshen ta ba, duk abin da ya yi kamar kawai a waƙa ce wadda ba ta kai safe. Don haka muna kira har yanzu a gyara. Me gaskiyar zargin da ake na cewa kun yi amfani da kuɗi wurin gabatar da zaben a yankin ƙaura ta kudu? Ke ka ga yadda aka yi amfani da kuɗi? Ai zargi mutane ke yi. To ka bar zargi. Ni ina cikin wanda suka yi zaɓe. Saka jiki na yi zaɓe. Har lambar rumfata ina in faɗa maka. Akwai yan PDP, akwai yan APC a wurin, amma ni ban ga an raba kuɗi ba. Don haka duk zargin mai zargi in baka gani ba, ka bar yayatawa. Me gaskiyar maganganun da wasu mutane ke yi na cewa zaben yankin ƙaura ta kudu alama ce ta cewa 2027 za ku karɓi mulki? Ai abinda kamar ko da yaushe abinda nake faɗa, shi lamarin gobe a bawa Allah. Babu wanda ya sai ya hukunci akan abin da bai gani ba. Amma dai al'ummar da ake jagoranta da abin da suka ɗauki suka taimaka aka kawo wannan mulkin sun gani, har waɗanda suke yi ma don aljihunsu 'yan siyasa. Ka bincika su yanzu, ka nemi wasu ka yi hira da su. In ka samu 10, ina tabbacin cikin 10 ɗin nan 6 sai sun ce maka su gaskiya ba su ji daɗi ba. A takaice kenan. A matsayinka na ɗan siyasa kuma wanda ya taɓa riƙa wani mukami a gwamnatin da ta gabata, duba da salon mulkin wannan gwamnati, idan aka tambaye ka a naka ra'ayi, maki nawa za ka iya bata? A wannan gwamnatin ta mai girma Dauda Lawal Dare, to ai riga ba kansa maki. A kai a naka ra'ayi idan aka tambaye ka ka bashi maki nawa za ka iya bashi? Zan iya bashi maki 30. A cikin 100? Na'am. Me naka dalilin da ya sa ka ce 30 za ka iya bashi? A matsayin shi ɗan takara na 2023, kowa ya sani duk inda ya tafi da matsalar tsaro ya yaƙin neman zaɓe. Abin da ya dace, idan mu ko da yaushe akwai wani adalci da mu muke masu wanda su ba su yi mana shi. A lokacin sun ce matsalar tsaro laifin gwamnati. Mu har yanzu abin da muke faɗa masu ba laifin gwamna ba ce, ƙarshen adalci kenan. Domin mu mun riƙa mun san yadda abin ne yake. To don haka me ya dace, idan yau wani abu ya faru wuri kaza a matsayin ka shugaba wanda kai ne chief security na jiha, ka kai ai sannu an ce ba ta warke ciwo, amma hoho aka ce tana daɗi. Idan gwamna da kanshi ya tafi za su ji daɗi, kuma ko ɗan adawa bai isa ya soke shi ba. Ɗan adawan ma da yake tsafta shine wanda irin mu da muka rika wasu mukamai na gwamnati, mun san yadda wasu za su zo su ta maka hafshi ba san yadda abin yake ba. Kamar yadda shi mai girma gwamna Dauda Lawal Dare yaƙin neman zaɓe, ai bai san haka kujerar take ba. Da ya zo yanzu ya gani sai ya kasa yin rabin abin da ma muka yi. Don haka duk wani ƙoƙari, yau ƙoƙarin jami'in tsaro ka bashi mota ko ka bashi kuɗi, sai ka bashi kulawa, sai ka kirawo shi in wuri kaza. Yayi wata hira yake faɗa cewa bai da soja bai da ɗan sanda. To ina jami'an tsaro na jiha waɗanda ya yi. Bari in baka wani misali kuma kowa ya sani, kuma da yawa mutane za su ji wannan maganar. Akwai wasu wurare kusan guda 3 wanda a lokacin mai girma gwamna, president minister yanzu, muna gwamnan house aka kira shi aka ce ga mutanen nan can sun tara hanyar Gusau zuwa Funto, kuma da daddare ne. Ana ta yayawa a media, yana gani ya ja jami'an tsaron shi nashi suka tafi wurin. Akwai hotuna waɗanda ya isko abin ya faru, ya biyo su har asibitin Yariman Bakura ya duba su. Wannan kulawa ce. Bayan haka ana zaune muna gwamnan house aka ce ga su can, ba ma su bane, aka ce ga su can wurin bayan FCET. Ya bugi motocin shi da jami'an tsaron shi da mu gaba ɗaya muka tafi wurin, aka ce a ba su bane, ai 'yan sa kai ne za su je wurin wani aiki. Bayan haka nan Lilo cikin karamar hukumar mulkin Gusau ce, aka ce ga su can
mai girma gwamna a lokacin wanda yake ministan tsaro yanzu Dr. Bello Muhammad Tawalla Maradu ya ja jami'an tsaro aka tayi. Idan da mai girma gwamna Dauda Lawal Dare yana yin irin wannan to ya ce in ba shi maki 70. To amma kasawar shi a kulawar shi irin waɗannan abubuwan. Yanzu bari in baka misali. Akwai garin Magarya. A lokacinmu suna koka akan matsalar tsaro, akwai garuruwa da yawa amma na ɗauki maka Magarya ne a matsayin example wanda kowa ya sani. Aka kai musu jami'an tsaro. Duk wasu garuruwa da suke kusa, 'yan buki ina ne duk ga sunan kusa, nan suke dawowa garin Magarya su zamanto mafaka domin akwai camp na sojoji da maful da aka kai musu auren. Yanzu garin na Magarya ya watse ya koma Kango. A lokacin da ibtila'in wurin ya faru sai da muka rasa jami'in tsaro kwara 9 a garin Magarya a lokacin. Gwamna bai tafi ba, bai wakilta wasu suka tafi a gwamnatance a gani ba, ko a social media ya ce ya jajanta masu. Irin wannan na ma yi adalci na bashi maki 30. Irin waɗannan abubuwan sun faru da yawa. A garin Jangebe mun rasa jami'an tsaro 9. Anka mun rasa kusan 11. Bukuyum, Adabka mun rasa su ma 9. Duk waɗannan da nake gaya maka na takaita ne, akwai su da dama. Da girma gwamna Dauda ya tafi da kanshi, in ya tafi ya jajanta masu ce su yi haƙuri, a ci gaba da yin addu'a. Wannan abun masifa ce daga Allah ya turo muna, ko mu yi imani da shi a matsayin mu musulmi. Mutane za su ji daɗi. To nan a wurina yana iya cin maki, har ɗan adawa ma yana iya samun maki ma 50 ko 70 da ya so ya ba kanshi. Amma ni tumi yanzu maki 30 na bashi. A matsayinka na wanda kuka taɓa riƙa gwamnati, kun san yadda matsalar tsaro take. So idan aka ce ka ba da shawara duba da damar da Zamfara take da shi a yanzu, kasancewar a tsohon gwamna Dr. Bello Matawalle shine karamin minista a yanzu da kuma gwamnatin jihar Zamfara, idan aka ce ka ba da shawara, wace shawara za ka iya ba su ganin cewa sun shawo kan matsalar tsaro? Shawara su ko da yaushe da nake bawa na sha bayarwa. Akwai wani abu wanda shi mai girma minista yake da shi, wanda in za ka yi mashi magana zai saurare ka, ko ka kira wayar shi zai ɗauka zai saurare, za ka ba shi. Yanzu akwai wasu garuruwa an kai masu jami'an tsaro ba ta hanyar gwamnati ba. Don me yasa? Sun kasa samun yadda za su yi, suka bi hanyar da za su bi, suka je wurin mai girma ministan tsaro, aka kai masu jami'an tsaro. Duk da cewa ba shi ne chief security na jihar shi ba, amma ka san cewa an ce idan dambu ya yawa bai jin mai, sannan kuma abubuwan ga suna da yawa. To idan zai ci gaba da yin shi ko ina yana yi, amma ba sai an hito an faɗi a social media ba. Akwai garuruwa sun san su kuma mun san sunansu, ba mu dai son mu yaɗa ne domin kada abin ya koma siyasa. Don haka duk shawarwarin da muke bayarwa waɗanda ya dace a baya muna bayarwa tun da ana sauraren mu. Inda ba a sauraren mu sai mu yi rubutu a social media mu ce mun haɗa minista kaza bai ba. To muna yi, in mun kira shi ga waya zai ɗauka. In wani ya kawo mana korafi akan shi za mu kai mashi. Wannan ba abun yaɗawa ne a social media ba. But waɗanga da suke kan gwamnati wanda su in ka kira wayan su ba su ɗauka. In ka masa text ma ba su saurara. To su duk mun hito mun faɗa masu a social media su gyara, ba mu yi laifi ba. A kwanan baya mun je a tsohon sanata Kabiru Garba Marafa ya fito a kafafen sada zumunta yana bayyana cewa ya fice daga jam'iyyar APC, wanda wasu mutane sukan ga hakan kaman barazana ce ga jam'iyyar, wasu kuma sukan ga cewa kaman ba barazana ba ce. Me naka ra'ayi dangane da ficewar tashi? So dukkan abubuwa da dama akwai abu da mutane ba su fahimta ba. So da yawa a cikin gidanka kai kana da ɗiya 5, sai ɗan ƙaramin su ya yi su hankali, kuma in za ka yi abu sai za ka buga masu misali da cewa wani ƙanin ku ne amma ya yi ku hankali. Don me yasa na baka wannan shawarar? Duk waɗanga maganganun da haga ana yi akan Marafa ya fita jam'iyyar APC mini, duk wani ɗan cikin jam'iyyar APC ma ni da shawara ta yake bi, bai kamata ma ya yi magana ba. Abin da yasa bai kamata ya yi magana ba shine, kamar yanzu ma in tambayar da zan yi ita ce, da ya ta APC wace jam'iyya ya tafi? Har yanzu bai ayyana ba. Duruba ce. Ok, yana nan kenan. Yana son ya kai a kirawo shi a lallashe shi, a lallashe shi a ce mashi ga wani abu ya dawo, da sai ya dawo ya ce
Wasu suna cewa kuna rena a ficewar tsohon sanata Kabiru Garba Marafa daga jam'iyyar APC bayan akwai tsohon tarihi wanda 2019 kowa ya san me ya faru, wanda shine ya sanadiyar jam'iyyar APC kowa ya rasa. Ba kwa tsoron wannan 2027 irin wannan matsalar ta sake kasancewa? Ai tarihin siyasa guda ne, baka zamani biyu. Duk kai zamani biyu to tabbas kai ba ƙaramin jajirtacce ba ne, kuma ba a taɓa kwatanta ka na uku a cikin al'umma alkhairan da kawo mutane. Yanzu na tambaye ka a matsayin kaɗan jarida, ka san mutane 10 waɗanda Marafa ya riƙa suka zamanto mutane a jihar Zamfara? Ni ba ɗan siyasa ba ne, ba na iya gane waye aka taimaka a gidan waye ba a taimaka ba. Ɗan jarida kake. Yanzu dai kai a naka ra'ayi ficewar shi barazana ce a jam'iyyar APC ko ba barazana ba ce? Ni ficewar mai girma sanata Marafa a jam'iyyar APC da kasan wani wanda ba a sani daga karkara ya ce ya fita APC, haka ne kai kallanta. Me gaskiyar zargin da suke yi na ana nuna musu bambanci da wariya a cikin jam'iyyar APC? Duk wani abin da ya taso 'yan bangare biyu ake bi, da bangaren Abdulaziz Yari da kuma shi a bangaren karamin minista Bello Matawalle, sun ce duk abin da za a yi ba a gayyatar su a cikin lamarin jam'iyyar. Wannan a social media ya faɗa muku, mu da shi bai gaya mana haka, domin kujera wuri guda muke zama da shi gidan mai girma minista Abuja. Me kai shi in ba a yi da shiya? Ya sani kuma zai ji ni. Wuri guda muke zaunawa da shiya a shimfiɗa mai girma minista a Abuja. Mu yi sallah tare, a ci abinci tare. Ba a neman shi, me ya kai shi? Don haka wannan siyasa ce a bugi hankalin waɗanda ba su san ya siyasar take ba. Sannan kuma duk wasu ɗumai ko kuma labarai da ake yaɗawa can Marafa ya tafi, ina maye ma yaran shi da aka sani tare da shi. Magana sanata Garba Marafa ka aje muna ita gefe. Allah dai ya kai mu 2027. Daga ƙarshe wace shawara za ka ba matasa 'yan siyasa da kuma sauran al'ummar gari? Shawarar da zan baya kusan guda biyu ce. A matsayina ɗan jihar Zamfara mai son jihar Zamfara ta ci gaba. Bot APC da PDP matasan da suka samu dama, mu mun samu dama. Din yau in za a ce a lokacin da ina SSA ko ina permanent commissioner, Bilawal me yayi? Ka fahimta me kai? Kowa ya sani a lokacin da ya kamata a ce ni na yi hanyar mai shekaru irin nawa, na yi hanyar wasu sun samu aiki na gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya, kuma yanzu sun dogaro da ƙarshe. Ni alfahari ne gare ni. Ba wai ba dun wannan mukamin ma da na riga ba. A duka a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da Comrade Muhammad B. Lawal, a ɗan siyasa kuma tsohon SSA a tsohuwar gwamnatin da ta gabata, gwamnatin Dr. Bello Matawalle, a ƙaramin minista a yanzu. A nan za mu ja akalar shirin insha Allah, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu. Daga nan tashar talabijin ta yanar gizo ta Hausa Plus a cikin shirinmu na dimokuraɗiyya, tare da ni mai gabatarwa Mansur Rabi'u. Sai wani makon idan Allah ya kai mu.